Kun san irin wannan lokacin da rayuwa kawai za ta ce yau fa sai ka ɗan sha wahala kaɗan, to wannan ce ranar fa. Wata rana ce kawai, rana ta yau da kullum. Ina cikin keke napep ina kan hanyar zuwa gida. Cikin nutsuwa kamar mutum mai hankali. Keken ya cika, akwai wata anti da kayan kasuwa a hannunta. Da wani uncle ya cinkula fuska kamar wanda bai taɓa dariya ba tun 2012. Sai kuma wani ɗan saurayi wanda shi ma murmushi a wurinsa kamar haramun ne. Sai na yi kuskure guda ɗaya na fito da wayata. Da ku saurara sosai, a nan komai yake lalacewa. Na manta cewa tun da safe ina kallon wani bidiyo mai wauta kuma mai ƙara sosai. Kun san irin wannan videos ɗin da ake cewa kai wawa ne duk bayan daƙiƙa 2. Ban ma buɗe bidiyon ba, na taɓa wayata ne kawai. Then boom! Aka fara cewa daga fa cikin wayar, kai mahaukaci ne, kai babban wawa ne. Duka mutanen keke napep ɗin suka tsaya cak, ni ma na tsaya har driver ɗin ya rage gudu. Uncle mara dariya ya juya kansa kaɗan kamar mai wasan kwaikwayo. Aunty ko da ta siyo kaya daga kasuwa ta riƙe jakarta tam. Wannan saurayi ko mara murmushi na ga ya fara murmushi. Rigice, maimakon in rage volume ɗin, sai na sake danna screen ɗin. Maimaita fiye da da wawa. A wannan lokacin kuwa da ƙasa za ta buɗe in shige ciki da na ji daɗi kamar wadda village people ɗina. Kai. Driver ya juyo ya ce, Madam, wa kike faɗa da shi haka? Ni kuwa na ce, ba ni ba ce, wayata ce. Yanzu ki gaya min, a tarihin duniya da akwai wanda zai yarda da wannan? Anti mai kaya a hannu ta girgiza kai ta ce, yaran yanzu. Da sauri na kashe wayar na zauna na yi shiru. Har muka isa ba wanda ya sake magana da ni. Har lokacin da zan sauka, driver ya karɓi kuɗina da ɗan tsoro. Alhali bidiyo ɗaya ne kawai mai wauta.